ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri na ga soyayya. Sai na ga bureka. Ya na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji. Allah ina magana kana nan kana kallon wanda bai san da kai ba. Ha musu burekan ne wannan kuma a takarda kake kallon sa wanda bai san da kai ba. Ina binni yanzu Iliya anya kuwa wannan ka ga abinci ce. Ka kai yaushe zaki goyi bayana ne? Na kin goyi bayan akan abin da mutumin da bai san da kai ba. Ha musu burekan da yake abin ni kana ta tasa baya ta taka shirme. Ka je kai ta yi. Ubangiji da isa ka ga ha musu bureka. Almusirika. Wallahi ga bureka can ya zo. Ya zo guri. Sai hotuna ake yi da shi a cikin Bureka ta son waje da ina. sai hotuna ake yi. Ikon Allah. Au Iliya, au ba za ka tsaya ka ci abinci Allah garbo kai ne da wannan kuma? To Allah Ubangiji kiyaye. Oh Allah isa ka ga dai bureka din nan. Oh ni asu kai jama'a. Allah ya shirye ka Iliya. Shi ke nake ga abincin ma wai yaran nan ba zai tsaya ci. A daidai nan gurin na gan shi. nan gurin kana na daidai nan gurin bureka ya zo mutane an cika sai hotuna hoto guda 7 muka yi da shi a na 8 din na tafi na je Me yasa tun farko baka kira ni ba? ai shine na basu da mutane sun mai yawa na ce zan je in kira to ina tunanin ko sun juya ne sun tafi Ka kwafsa. dan saboda Amma za ka ji babu matsala. Tun da wannan hidimar da kai ka zo ka same ni zuwa cikin gida ka zo ka same ni ka ce mun in zo ga bare ka hakan ma na gode. gaskiya Kuma ko ba komai jikina yana bani wata ran za mu haɗu da shi. gaskiya ne ina jin daɗin abin dan alherin nan da kake min shi nake Ai yanzu Shi yasa aka ka fara. ganka. Yanzu aka fara mu je Ba kawai. matsala. Ba matsala. to shikenan Iliya, Na'am kaka. naga kana hada kaya ina zuwa. Ai ina nan ina haɗa kayana saboda gari yana wayewa gobe kawai birni zan tafi. Saboda wasu maƙudan kuɗaɗe na samu a cikin zakan nan na tabbata za su ishe ni. Kimanin naira 50,000 kin ga duk wani buƙatu na za su ishe ni a birni. To zuwa binnin kenan. Insha Allah. Ikon Allah, lalle Iliya ka rika kaburin ƙasa. Wato a cikin gidan nan har ka samu kuɗin ka tattara ka ajiye ka ɓoye. Na zuwa binni ne ganin bureka ko? Haba kaka. Addu'a kawai ya kamata ki bi. Dan zuwa birnin nan fa gaskiya ba fashi. Saboda haka bari in shiga ma in gama haɗa kayana na ciki. Dan gobe tun asabar fa zaki neme ni ki rasa. Kada zan mu dan gobe ma bari ma in shiga in gama haɗa kayana na ciki. Ikon Allah, Allah ya shirye wannan yaro. Allah ya sa da ya ga burekan nan ko a ƙauyen nan ne. Ni yan nan. To, Allah dai ya shirye ka Iliya. Ni bari in je in wanke na. Wallahi ba zai yi ba. Daga ni sai kaka a cikin gidan nan. Sannan kuma a cikin kuɗi an neme su a rasa naira 50,000. Zan haɗa sun tafi bini. Kuma bayan mafarkin da nake yi ta katse min shi. Kai.
Ki ba ki da aiki sai soyayya. Kin san da mu take damuna to? Ba rana bari wata. In kin gana amince da soyayya to sai ran da jaki ya kawo ko kuma falwaya ta ganye na ga miki. In dai kin dauka a bana son ki je bana son tunda kin san menene buri na in tafi binni in je in ga Hamisu bari ka kin sani. To ga da ma. Me haka? Ka san wa mara kuwa? Ina kokarin gina soyayya ta ka zo ka kama marin shi. Duk irin soyayya da nake nuna miki abin da zaki saka min da shi kenan akan wannan mutumin? Akan wannan zaki mare? Akan shi. Da Allah ka ya. Kaji. Ni babu komai dan ya mare ni. Da a ce da ya taba mutuncin Hamisu Breka ne to zan iya dauka kowane irin mataki a kansa. Amma fa ka sani cewa marin da kai mun kamar kama kuɗin ka ne. Na ga maka. So dangin mutuwa ne shi dan baya duba rashi so guba ne kama da madara yake shi masoyi yana da gaggawa buri na yayi wasu kawa shi kuma so kama da kura yake Ka su ne waɗanda yake jama. To Iliya na ga dabobi kuma dabobi sun yi don yi amma Iliya dabobin nan jaka 30 zan baka dabobin nan. Haba kai kuwa a Iliya karkace komai saboda kasuwan nan yanzu sai a hankali ba wani abu aika ka fahimta ba abin ne kai a hankali da hakuri ake kai hakuri a baka dakata ba ruwa ciniki muke gane ina ruwana ba in je in nemo ka ringa cewa ina ruwana. Iliya dabobin nan shin sayarwa za ka yi ko kuwa ba sayarwa za ka yi ba kai kira ne don ku ci mu mutunci. A tsaya ka ci dabbobin nan sai za a yi amma kana son ka sai dabbobin nan ina so in saya ni sun mu to ka bani naira 50,000 kawai mu saka masu babu wani abu a dabba biyu yanzu baka so ce a hankali abin da ake duba abin da nake so ba ma wani mai kota cika ba wannan kai ka ga labaran bage ka siya abun nan da tsada ko kwa haka yake ba da ta malam ciniki muke yi da ni da ki ka tsaya ban gane ciniki kuke yi ba da kai da shi ko in bari ko ka gasa mai aiki wannan kana ganin ta za ta yi kuma duk wanda ka yanka anan babu wanda ba za ka ci ba lalle shi mana ko iya kai da kafa no suke sayarwa nake ga maki kai Iliya ai mun wani abu da bubun nan 50,000 su ne sai ka ga bureka nace sai ka ga bureka sai ka ga bureka insha Allah ai mun in dai kana yi na ai mun wani abu sai ka ga bureka ku dakata wai ana ta cewa ma sai ka ga bureka ni ba ma amma ta magana ta ni ba wani arziki alheri da za a yi ma bureka ba za mu wani ku bani aiki ne kalai kai dabobin nan ba 50,000 sun gaje ba na saya to shikenan na saya zan zo an karba a dare ran biyan karbi kudi na yawa saboda ka san amma zai kama ya kai mun wannan za ku iya fita no za a biya ni kai za mu warware da kai me kake ci na baka na zuba sai kaga bureka sai kaga buroka jawo mu ta sai kaga buroka yawwa ina yin ka dan yalo sai kaga buroka wallahi ina yin ka dan yalo to bari ki ji farkon zance da karshen sa da dabbobi na riga da na sai da su jakata da duba na gaban ga kuɗi na ba kuma babu kowa a gidan nan daga ni sai ke kiyo ko ba ma magana ki tume ni ki ce ina dabbobi yawa na riga da na sai da su ni babu ruwa na saboda kuɗin nan su na shirya zan tafi binni in je in ga musu bureka kuma a ce babu su ba labarin su to wallahi shi sa ne yanke shawara kawai dabbobin ki zan kama ishe dan ke ce zaki da kuɗin nan yawa ni dai na riga na gama na gobe kuma kawai sai binni ta akan soyayya na san wuyar so na san daɗinsa ko ta ya zai juya akwai labari dole in yi gyaran murya yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya yau da gobe gonar ilahu cewa ya san ta gaba daya na gode Allah na gode makagina da ka bani yar iya ya'u dama gurin ka zo ai ni kaina neman ka nake yi ai saboda ka san yau ne muka da kai za mu tafi bari ko
wallahi ka san a gida an gana ni dama abin da zo in gaya ma kenan a gida an gana ni tafiya birnin nan an ce ba za ni birnin nan ba zan je birni ba an gana ka an gana ni zuwa birni ya ni kuma zuwa birni ba fashi don haka in za ka raka na hanya to sai mu ci sai dai na ka ko hanyar da ni dai an gana ni zuwa birni to tunda an gana ka zuwa ina ganin kai zaman ka saboda ka a gida a gano ka ai tunanin tafiya za mu yi da kai ko ba haka bane gaskiya ne ba to shikenan bari mu wuce sirrin zuciya ya fito filiya ka inda na tambaya gaban amsa ya ce zinari ma'ana mai haske inda idanu da zuciya sun Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum jama'a. Ku danna mana subscribing domin kallon bidiyo na gaba a channel ɗin mai suna Siyasan TV. Me yake yi ne a nan wajen? Muna neman subscribers. Wanda to a neman subscribing ɗin dan ni ma ina so a fara comedy nan gaga to shi ma fa abin da nake so in faɗa ke. Wannan fa kaman barawan agwagwago. Shi ma dan kungiyar tamu ne gaba. Wannan subscribe domin kallon bidiyo na gaba sannan kai like sai ka comment sannan sai ka iya ɗinsa. An jima.